A ya ake ciki kai ina ainihin wai mai turare. Ai ya tahi cira da maganin zaman kashe wando na talaba keke tai. To ni dai ba wannan ba turare za ka ban masu kyau. Ai an yi update an kawo sabbi masu kyau. To ya mu gane su. A'a shin sai ka min ihu ai ga sunan zan hisuwa. Wayanga mi sunan su to mu ji sunan su. Wanga suna ne Tunumbiya Fir'aunan zamani. Na san baka ciki na dan Najeriya na san baka ciki. Wanga suna ne dan Bello da nasu in ka shaha shi sati za ka yi kana kanshi maka gani. To wanga shi ko mi suna ne. Wanga suna ne Bello Yabo. Kai wallahi ba da ni za a ga ka tobara ba haka dai ka san turare ne sunan Bello Yabo. Kai tsaya ka ji ni duk wayanga da ka hisuwa son hi karhi na. Aure ni ka son in yi. Har yanzu na kasa haɗa kayan lehe ko gana mazgo ban cika ba. Asha ko gana mazgo baka cika ba haraka ba ta yi daɗi ba amma ko na yi mamakin ka duk girman gana ka kasa haɗa kayan lehe. Da wani suna ne ka lehe kana fesa shi kana jawo kofa gidanka zaka gana akwati 12 cike da kayan lehe. Dakata da Allah.